أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد bayan haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan a ci gaban darasin mu ne na lugha arabiya. Bayan mun yi darussa da dama da suka shafi ko tun daga farkon darasi na farko a darsul awwal wanda muka karanta al-lafzu muka yi bayaninsa, sannan muka je kan darasi na biyu wanda ke magana akan alkalimatu. Shi ma mun yi bayani, mun kawo misalai akan kalima ya rabu gida uku. Muka ce akwai al'isim, a cikin kalma akwai isim suna, akwai alfil, akwai aiki, akwai alharf, sannan akwai harafi. Kuma kowanne mun kawo misalai, mun kawo tadribat, wato asamin kenan akan kalmomi guda uku, suna da aiki da kuma harafi. Sannan sai darasi ad-darsu thalith, darasi na uku wanda ke magana akan al-mu'arraf bi al. Muka ce al-mu'arraf bi al shine kalima wanda aka sa mata al, kuma suna wanda aka kara masa al, ko kuma bambancin suna mai al da wanda ba shi da al. Misali kamar waladun da kuma alwaladu. Mun faɗi bambancin kalmomin nan guda biyu ta wajen ma'ana kenan. Ma'anan wannan daban ne, wannan shi ma ma'anarsa daban, duk da cewa ma'anarsa duka ma'anar asali shine yaro, to amma daga lokacin da aka kara masa alifun da lamun akwai wani ma'ana ne daban da yake karuwa. Haka idan aka cire ma'anan ma daban ne. Shine al-mu'arrafu bi al. A larabci ana kiransa wato kalma da aka masa ƙarin al ya zama sananne kenan. Sannan sai darasi na hudu ad-darsu rabi' wanda ke magana akan aqsamul kalima, wato rarrabuwan kalima. Afwan, ɗazu na ce can na yi bayanin aqsamul kalima lokacin da nake maganar kalima a can baya. To ana aqsamul kalima, yadda kalima yake rabuwa zuwa gida uku: ismun wa fi'lun wa harfun. Duk mun yi bayani. Al-ismu mun yi bayanin suna, mun kawo misalai. Sannan sai na biyu al-fi'lu, shi ma mun yi bayaninsa. Aqsamul fi'li, rabe-raben ayyuka: fi'lul madi, fi'lul mudari da kuma fi'lul amr. Sannan sai daga cikin rabe-raben kalima akwai al-harfu, shi ma mun yi bayanin harafi. Gashi mun kawo misali at-tadribat, duk mun wuce nan wurin. Daga nan sai muka yi darasi na ad-darsu al-khamis. A nan muka tsaya, a darasi na hudu muka tsaya. Na shi ne ƙarshen karatun da muka yi ad-darsu rabi'. Insha Allah yau za mu yi bayani akan, ko kuma za mu shiga ad-darsu al-khamis, darasi na biyar, wanda shine jumla kenan. Mun yi lafazi, mun yi kalima, mun yi rabe-raben kalima, mun yi al-mu'arraf bil alif wal lam, sannan za mu yi jumla, ci gaban duk abin da aka yi a bayani. Jumla a larabcin aka ce al-jumlatu. Menene jumla? Jumla a larabci shine hiya ijtima'u kalimataini, kalmomi guda biyu su hadu. A baya mun yi bayanin kalmomi, ina ga an fahimci darasin menene kalima. To kalmomi guda biyu da sun hadu shi ke bada jumla. Wato ba zai a ce jumla kawai kalima ɗaya bai zama jumla ba, kalima ɗaya baya zama jumla. Misali in muka ce muhammadun kawai muka ce muhammadun kaɗai ba jumla bane, ko muka ce fatimatun kaɗai ba jumla bane, ko muka ce sayyaratun ko madrasatun, wannan ba jumla bane. Dole mu hada biyu sannan ya ba mu jumla. Misali sai mu ce muhammadun talibun, muhammadu talibi ne. Kun ganin ya ba mu jumla mai kyau, mun hada kalmomi guda biyu ya ba mu jumla. Ko kuma mu ce fatimatun mujtahidatun, fatima mai kokari ce. Ko mu ce sayyaratun jamilatun, ko mu ce as-sayyaratu jamilatun,
duk dai jumla ne, dole sai mun haɗa guda biyu. As-sayyaratu jamilatun, ko mu ce at-talibu mujtahidun. Yawwa, daga kalmomi guda biyu ko fiye da biyu, daga biyu, fiye da biyu, uku kenan, hudu, ko ma nawa ne, shine zai bada jumla. Hiya ijtima'u kalimatayn, shine kalmomi guda biyu su haɗu, au aksara, ko fiye da biyu. Wa tufidu fa'idatan, sannan sai ya bada fa'ida. Tufidu fa'idatan, yana bada fa'ida. Wato idan ɗaya ne babu fa'ida, in na ce at-talibu kaɗai ne shiru, babu fa'ida. Ko kuma zai yi in kawo kalmomi guda biyu amma ba zai bada fa'ida ba. Zan iya kawo kalmomi guda biyu, in haɗa kalmomi guda biyu in yi magana amma babu fa'ida, to wannan ba jumla ba ne, ko kuma jumla ne amma mara fa'ida. Haka ake faɗa a larabci, jumla gairu mufida. Za ku gani a gaba yadda ake raba jumla, yana rabuwa kashi biyu, jumla mai ma'ana da jumla mara ma'ana. Shi yasa dole ya zama, in ya zama kalmomi guda biyu ma ya zama ya bada fa'ida. Ana iya kawo kalmomi guda uku ma har yanzu kuma ba zai bada fa'ida ba. Yanzu misali, kamar idan na ce at-talibu al-mujtahidu, yaro mai kokari, akwai kalma, akwai abin da ya kamata in kara a gaba. Shi mai sauraro yana jiran me yaro mai kokari me yayi. At-talibu al-mujtahidu, yaro mai kokari, me yaron yayi, ba mu san me yayi ba. Bacci yayi ne, a'a tsayawa yayi ne, karatu yayi ne, ba mu sani ba. To kun ganin jumla bai cika ba, jumla gairu mufida. Jumla ne amma gairu mufida, ko kuma ba za mu ci masa jumla ba saboda bai cika ba. Kuma zan iya kawo kalmomi har uku ma duk ba zai bada jumla mai kyau ba. Shi yasa sharadin jumla shine ya zama ya bada fa'ida. Wato mai sauraro ya zamto mai sauraro ya fahimci wani abu, ya fahimci zance mai kyau. An gane ko, shine sharadin jumla. Shi yasa aka ce ijtima'u kalimataini, sharadi na farko ya zama kalmomi fiye da ɗaya sun haɗu, wato biyu kenan, daga biyu zuwa sama. Idan suka haɗu din ko fiye da biyu, au aksara, ko fiye da biyu, wato fidu fa'idatan, sannan sai ya bada fa'ida, to nan shine jumla. Amma in bai da bada fa'ida ba jumla bane. An gane ko? Yusamma jumlatan, idan aka samu haka abu biyu din, aka samu kalmomi guda biyu, aka yi magana suka bada fa'ida, me ake kiransu? Yusamma jumlatan, ana kiransa jumla. Wa yusamma aidan kalaman, ko kuma ana kiransa da zance. Saka yace wannan shine zance ko kuma jumla a larabci. Amma in bai bada ma'ana ba zance bane, ba jumla bane, kuma ba zance bane. In dai ka kawo magana ka hada kalmomi guda biyu bai baka fa'ida ba, to ba zance bane kuma ba jumla bane. An gane ba? Shine sharadin. Anan in ka duba za ga sharadi ne guda uku. Afwan, sharadi ne guda biyu, idan suka samu shine an samu jumla, ko kuma an samu jumla, ko kuma an samu zance, kalaman. Na farko, sharadi na farko ya zama kalmomi guda biyu ba ɗaya ba. Sharadi na biyu ya zama ya bada fa'ida. An gane ba? Wato idan ka kawo kalma ɗaya bashi da, ba jumla bane. Idan bai bada fa'ida ba jumla bane. Shi yasa aka ce in aka samu abu biyun nan da wannan suka samu, to me ake kiran wannan abun? Ana kiransa jumlatan, jumla ne, ko kuma ka ce zance. An gane ba? Wannan shine tarifi kenan, bayani. To ga bayani na biyu, duk abu ɗaya ne, kawai da yanayin salon kalmomin da suka canja, amma ma'ana ɗaya zai bayar. Misali ka ce, in an tambaye ka menene jumla, zaka ba da amsa hiya ijtima'u kalimatayn, shine kalmomi biyu su hadu, au aksara, ko fiye da biyu, wa tufidu fa'idatan, su ba da fa'ida. Yusamma jumlatan, haka din ana kiransa jumla. Wa yusamma aidan kalaman, ko kuma a kira shi zance. Ko kuma ka ce au tarkibu kalimatayn, ko kuma ka hada kalmomi guda biyu. Wato ka ɗaura kalma, a tarkib shine ɗaurawa ba, rakkaba. Tarkib shine ka hada kalmomi guda biyu, ka ɗaura ɗaya kan ɗaya, au aksara, ko kuma fiye da kalmomi guda biyu, wa tufidu fa'idatan, sannan ya bada fa'ida, shine aka kira jumla. Yusamma jumlatan wa yusamma aidan kalaman. Da wannan duk abu da duka ta'arifi ne, wato duka bayani ne kawai na jumla. Idan aka tambaye ka a jarrabawa, in ka rubuta wannan ka bada amsa, idan ka rubuta wannan ka bada amsa, duk amsan wannan ne. Yawa, sai mu je kan misali. Bari mu kawo misali na jumla mai amfani, mai fa'ida kenan. Za mu kawo misali daga kalmomi guda biyu, sannan za mu kawo misali daga kalmomi guda uku. An gane ba? Misali na jumla daga kalmomi guda biyu, misali sai mu ce at-talibu mujtahidun, ɗalibi mai kokari. Kun gane jumla ne mai fa'ida. Mai sauraro idan ya ji, ya fahimci, ya amfanu da magananka.
idan ya ga dama ya maida maka jawabi ya baka amsa ko kuma ya shiru. Almuhim shi da ya samu fa'ida, ya fahimci zance ko kuma ya ji zance da zai fahimta, ba irin zancen da ba zai iya fahimta ba wanda dole zai tambaye ka ban fahimci zancen ka ba. kun ga talibu mujtahidun zance ne cikakke, ya ba da fa'ida cikakke. Kalmomi guda biyu ne, kalma na farko at-talibu suna ne, kalma na biyu shi ma mujtahidun shi ma suna ne, sifa ne kuma suna. Ga na biyu kuma wanda shi ma kalmomi guda biyu ne, bambancin wannan da wannan shine kawai wannan ya soma da suna, wannan kuma ya soma da aiki. To duka dai kalmomi ne. Ja'a at-tabibu, likita ya taho. Kun ga nan zance ne mai fa'ida. Duk wanda ya ji kawai aka ce masa likita ya taho, shikenan kowa ya fahimci abin da ake nufi. Wata kila dama jiransa ake ya taho shi likita din. To gashi ya taho. Ja'a at-tabibu. Yajlisu al-ustazu, malami mai koyarwa yajlisu yana zama. Kun ga nan ma kalmomi ne guda biyu masu fa'ida, wannan aiki ne. Bambancin ukun nan, wannan ya soma da suna, wannan ya soma da aiki amma aikin da ya wuce, wannan shi ma da aiki ya soma amma aikin da ake kan yi, kawai shine bambancin, amma duka kalmomi ne guda biyu duka kowanne. To kun ga duka ukun nan gaba dai sun bada jumla mufida, wato sun bada magana mai fa'ida. To ga misalin jumla daga kalmomi guda uku. Misalul jumlati min thalathi kalimatin, misali na jumla daga kalmomi guda uku. Misali ka ce waqafa at-talibu al-mujtahidu, waqafa ya tashi tsaye, ya tsaya da kafafunsa, at-talibu talibi, al-mujtahidu mai kokari. Kun ganin kalmomi ne guda uku kuma sun bada ma'ana. In ka dauki wannan da wannan ma ya baka ma'ana, in ka ce waqafa at-talibu, talibi ya tsaya, shi ma ya baka ma'ana, in ka kara da wannan ma ya baka ma'ana. An gane ku? To amma akwai yadda za ka yi magana da kalmomi guda biyu kuma ba zai baka ma'ana ba, wanda za mu yi magana nan gaba za a ganshi. Ga wannan shi ma kalmomi ne guda uku. Ja'a at-tabibu sabahan, ja'a ya taho, at-tabibu likita, sabahan da sanyin safiya. Kun gane shi ma kalmomi ne guda uku suka ba da jumla mai cikakken ma'ana, jumla mai fa'ida. An gane ko? To ga misalin jumla daga kalmomi fiye da uku. Jumlatun aksara min thalathi kalimatin. Kun ganin kalmomi ne guda uku, ɗaya biyu uku, nan kuma fiye da uku. Yanzilu al-mataru min as-sama'i, yanzilu yana saukowa, al-mataru ruwan sama, mina daga sama, daga sama. Kun ganin kalmomi ne guda hudu. Wannan ma za a yi la'akari cewa kalima ne, harafi ne kuma kalima, ana ce masa huruful ma'ani. Harafi ne kuma kalima ne. An gane ba? Yanzilul mataru minas sama'i, ruwa na saukowa daga sama. Kun ganin kalmomi ne guda hudu, ya bada zance mai fa'ida. Yashtaddul bardu fawqal jibali, yashtaddul bardu fawqal jibali, yashtaddu yana tsanani, albardu sanyi, fauka akan ko bisa, aljibali duwatsu, sanyi ya fi tsanani a saman manyan duwatsu. Kun ganin kalmomi ne guda hudu, ɗaya biyu uku hudu. A nan mun haɗa kalmomi guda hudu, sannan ya bamu jumla mai fa'ida. To yanzu za mu zo kan rabe-raben jumla. An gane ba, jumlan shi ma ya kasu gida biyu. Wayan kasimu ila kismai ne, jumla yana rabuwa zuwa gida biyu. Jumlatun mufidatun, jumla mai fa'ida, wa jumlatun ghairu mufidatin, da kuma jumla wanda ba shi da fa'ida. Wato wani jumla za a karanta ma, in an karanta ma in ka saurara za ka ji ka amfanu ko kuma ka fahimci wani abu. Wani kuma in an karanta maka za ka ji akwai abin da ya rage wanda ya kamata a kara sannan ka fahimci magana. Shine jumla ghairu mufida, jumlan da ba shi da fa'ida, ba shi da amfani kenan, wato amfani bai cika ba, fa'idan bai cika ba. Za mu gani a cikin misalai. Ga misali nan, aljumlatu almufidatu, jumla mai fa'ida, mai cikakken fa'ida kenan. Almasjidu nadhifun, almasjidu masallaci, nadhifun tsaftatacce. Kun ga wannan jumla ne mufida. Kawai daga na ce maka almasjidu nadhifun, shikenan ka fahimci magana na, ka amfanu. Ba ka buƙaci wani ƙarin bayani ba, ka fahimci me nake nufi. Wannan kalmomi guda biyu kenan. Raja'a at-tajiru min as-suqi, raja'a ya dawo, at-tajiru at-tajiri dan kasuwa kenan, min as-suqi daga kasuwa. To kun ga nan ma jumla ne
aka hada mai kalmomi guda hudu ya ba da cikakkiyar ma'ana, ya ba da fa'ida. Aljumlatu ghairil mufidati, jumlan da ba ta da amfani, wato in ka saurare ta ba ka amfanu da komai ba, kawai ka ji magana ne amma akwai abin da ya kamata a kara sannan ka samu fa'ida, ka samu amfani a cikin wannan maganan. Misalin sa shine kana talibu, ɗalibi ya kasance. To kaga in ka ji wannan maganan dole akwai ciko, ya kasance me, tambayan da zai zo kanka kenan, me ɗalibi ya kasance. Kana talibu, akwai abin da ya kamata ka kara ana sannan ya bada cikakken fa'ida. To kun ga wannan jumla ne gairu mufida, jumla ne da bata da amfani. Laital maridu, ma'anar laita shine ina ma da, wato kana burin wani abu ne a ranka, kana burin wani abu ya faru ne a ranka, shine ma'anar laita a larabci. Laital maridu, ina ma da mara lafiya. To kun ga nan an gaya ma zance ne, mai mara lafiyan yayi, warkewa yayi ne, bacci yayi ne, me yayi? Kawai an zo an baka labari aka ce maka laital maridu, ina ma da mara lafiya, kai kuma suka ce me mara lafiyan yayi, me ake burin ya same shi, ana burin ya samu lafiya ne ko kuma mene? Kun ga zancen bai cika ba, kuma kalmomi na guda biyu, nan ma kalmomi na guda biyu amma zancen bai cika ba. To babu fa'ida a cikin waɗannan jumloli guda biyu, shine ghairu mufida. To insha Allah yanzu mun gama jawabi akan aljumla, tarifin jumla. Mun yi tarifi, wato mun yi bayanin menene jumla, muka kawo tarifi guda biyu wanda muka ce duka iri ɗaya ne, ya tambaye ka a jarrabawa ka bada amsa, kowanne ka dauka cikin biyun nan ka bada amsa. Sannan muka kawo misalai daga kalmomi guda biyu, muka kawo misalai daga kalmomi guda uku, muka kawo misalai daga kalmomi fiye da uku, an gane ba? Sannan muka yi bayanin rabe-raben jumla, ya rabu jumla mufida wa gairu mufida. Muka kawo misali a cikin jumla mufida, sannan muka kawo misali a jumla gairu mufida. Yanzu nan abin da ke kasan nan ƙari ne na misalai kawai, an ƙara misalai ne akan jumla mufida da gairu mufida. An kawo maka misalai saboda ka fahimci darasin da kyau. Ga misali na farko, amsilatun alal jumlati al mufidati, misalai, amsilatun misalai alal jumlati al mufidati, akan jumloli masu amfani. Al'ilmu nurun, ilimi haske ne. Kaga daga an ce maka al'ilmu nurun, ai ka fahimci zance mai kyau, ba sai ka sake magana ba ko? Alhadikatu jamilatun, alhadikatu lambu, jamilatun tana da kyau. Kun ga wannan shi ma zance ne cikakke mai fa'ida daga kalmomi guda biyu. Al-thawbu nadhifun, al-thawbu nadhifun, al-thawbu tufafi nadhifun, mai tsafta ne. Kun gane shi ma zance ne mai kyau. Al-muslimu al-mukhlisu mahbubun, al-muslimu al-mukhlisu mahbubun, musulmi mai ikhlasi wajen yin ibada, mahbubun abun so ne ko a wurin Allah, an gane ba? Al-muslimu al-mukhlisu mahbubun, musulmi mai ikhlasi abun kauna ne, abun so ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin, kun ganin kalmomi ne guda uku sun bada jumla mufida, jumla mai fa'ida. Inna Allah yuhibbu tawwabina, hakika Allah yana son masu tuba. Kun ganin kalmomi guda nawa muka samu anan? Guda hudu, 1 2 3 4, sun ba mu jumla mufida, jumla mai cikakken fa'ida muka saurara. Allah yana son masu tuba. At-ta'iratu fawqa ash-shajarati, at-ta'iratu tsuntsu fawqa ash-shajarati, bisa bishiya ko tana kan bishiya. Kun ga nan ma kalmomi ne guda uku sun ba mu ma'ana cikakkiya. Fil masjidi imamun wa mu'adhdhinun, fil masjidi a cikin masallaci, imamun akwai limami, wa mu'adhdhinun da kuma mai kiran sallah. Kun ga nan ma mun samu jumla daga kalmomi guda hudu, 1 2 3 4, kuma ya ba mu cikakkiyar ma'ana, ko ba haka ba? Har yanzu dai ci gaba ne na misalai. Ga misali na 8, hadara al-muallimu, hadara al-muallimu, malami ya taho. Nan ma jumla ne cikakkiya mai fa'ida daga kalmomi guda biyu. Mun fahimci abin da ake nufi, mun samu fa'ida daga zancen. Hafiza at-talibu ad-darsa, hafiza at-talibu, hafiza at-talibu ad-darsa, talibi ya haddace darasi. Kun ga nan ma jumla ne cikakkiya, mun fahimci abin da ake nufi a cikin wannan jumlar daga kalmomi guda uku, duk suna da ma'ana. Yasiru as-sahabu, as-sahabu girgije, yasiru yana tafiya ko yana gudu a sama. Kun ga nan ma jumla ce daga kalmomi guda biyu. Wannan aiki ne
wannan suna ne mun fahimci fa'ida cikakkiya. tatla'u ash-shamsu, tatla'u ash-shamsu, rana tatla'u tana bullowa. kun ga nan ma jumla ce cikakkiya, jumla mufida. raja'a al-musafiru, raja'a ya dawo, al-musafiru matafi. kun ga nan ma jumla ce cikakkiya. yal'abu al-auladu bil kurati, yal'abu al-auladu bil kurati, al-auladu yara, yal'abu suna wasa bil kurati da kwallon kafa. kun ga nan ma jumla ce cikakkiya. ihfaz ad-darsa, ihfaz ad-darsa, ihfaz ka haddace ad-darsa darasi. kun ga nan ma kalmomi ne guda biyu duk masu ma'ana. to kun ga nan mun kammala karanto misalai daga na jumla mufida, wato jumla mai amfani. za mu koma kan jumla wanda ba shi da amfani, sai nan kuma za mu gani aljumlatu ghairil mufidati, jumlar da bata da amfani. alkitabul ladhi, littafin da, ma'ana allazi shine wanda, ko a qur'ani ana ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, allazina kaza, ma'ana allazi shine wanda. alkitabul ladhi, littafin da. to kun ga nan zancen bai cika ba. me ya faru da littafin? me ya samu littafin ba mu sani ba. an gaya mana zance rabi ba kammala mana ba. kun ga nan ba shi da fa'ida, duk da cewa kalmomi ne guda biyu amma babu fa'ida. in ijtahadta, in idan ijtahadta kayi kokari. kun ga nan ma zance bai cika ba. idan yayi kokari me zai faru ba mu sani ba. ba a gaya mana zance mai fa'ida ba. ba a gaya mana abin da zai faru a nan ba, ko kuma me ya faru ba. za a ba shi kyauta ne ko me za a masa ba mu sani ba. in ijtahadta idan kayi kokari. at-talibul mujtahidu, talibi mai kokari, me zai faru da shi ba mu sani ba. at-talibul mujtahidu, talibi mai kokari. kun ga wannan zancen bai cika ba. wani zai ce kaman zai ci kaman jumla ne mufida, amma bambanci shine da misali aka ce at-talibu mujtahidun sai aka cire alifun da lamun anan, to nan zancen ya cika. idan aka ce at-talibu mujtahidun ba tare da alifun da lamun ba, abin da za a fahimta shine talibi mai kokari. amma in aka kara alifun da lamun, har yanzu akwai abin da ake bukata ana so a kawo kalma nan wanda ba shi da alifun da lamun, sannan zai cika fa'ida. an gane ba? al-muslimu al-mukhlisu, musulmi mai ikhlasi, me yayi ba san me yayi ba, kuma me zai same shi ba mu sani ba. kun ga irin jumlan anan, wannan da ban suke. dole a cika kalma guda ɗaya wanda ba shi da alifun da lamun, sannan ya bada amsar ko kuma ya bada fa'idan waɗannan abubuwa guda biyu. alwaladul ladhi, yaron da yayi mai ba mu sani ba. wannan jumla shi ma bai cika ba. to wannan shine a takaice bayanin jumla mufida wa ghairu mufida. anan insha Allah mun kammala bayani akan jumla a takaice kenan. a darussan mu na gaba akwai bayanin da zamu ƙara yi game da jumla, kuma dama mun gaya muku duk darasin da muke a nan ba iya shi ba kenan, kawai dai nan mabudi ne. duk darasin da muka yi a nan mabudi ne. sauran bayanan ko kuma cikin waɗannan darussan suna can gaba. misali ko da muka yi bayanin suna, muka ce suna ya rabu kashi-kashi, muka raba shi zuwa suna al-mufrad, al-musanna da jam. muka raba suna zuwa gida uku, muka ce akwai ɗaiɗai, akwai bibiyu, akwai kuma jam'i, ko ba haka ba. muka ce akwai muzakkar ko mu'annas, akwai jinsin maza, akwai jinsin mata. amma sai muka ce akwai sauran bayani a darussan mu na gaba, abin da yake da alaka da suna, haka su ma ayyuka. da wannan jumla insha Allah shine a takaice wannan kenan. a nan gaba za mu ci gaba da bayanin mu akan jumla, sai darasi na ad-darsu as-sadis, darasi na 6, wanda shi zai yi magana akan asma'ul ishara. sai a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan asma'ul ishara ko kuma ismul ishara. ismul ishara shine nuni, abin da ake yin amfani da shi wajen nuni. duk mutumin da, ko kuma in kana duk abin da kake so ka yi ko wani aiki kake so ka yi, dole kana bukatan wasu abubuwa. misali kama a ce mai gyaran mota ne, yana bukatan spina, yana bukatan duk wani abu da zai amfani da shi, ko kafinta ne yana bukatan guduma da sauransu wanda zai amfani da shi wajen gudanar da wannan aiki. haka a cikin magana ma akwai wasu abubuwa da zaka bukata in kana so ka isar da wani ma'ana. misali kana so ka nuna abun yana kusa da kai ne, abun yana nisa ne, abun mace ne, abun namiji ne, abun yana da hankali ne, bai da hankali ne. akwai wasu kalmomi da ake amfani da su a larabci wanda da su zaka yi amfani wajen nuna waɗannan abubuwan. shine ishara kenan. ismul ishara, sunan ishara, ko kuma sunayen da ake amfani da su wajen yin ishara. asma'ul ishara, sunaye jam'i ne wannan.
shine darasinmu na gaba insha Allah. A bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan wannan insha Allah. Wassalamu alaikum.